Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Wa gari ya waya kashi na 24 na marubuciya Maryam Ibrahim Liti wanda ni Mama Ali nake karanto muku. Sai ka na sha maganin ne yake cewa mu ga yanda suka yi. Turo baki ne a hankali na take takawa. Na je na samu na kwanta. Sake matsowa ya ce ba za a nuna mini ba kenan. To ni zan tafi in kwanta. Maimakon na yi magana wani kukan na sa. Allah ya baki haƙuri. Tafiya na zan yi nake faɗa miki fa. To ni ka tafi kana bata min lokaci. To ya faɗa yana wani malalacin murmushi sai ya zauna kujerar da ke cikin ɗakin. Har anti ta kuma shigowa. Allah so danki har yanzu baka tafi ka kwanta ba. To mu za mu kwanta. Daga kan shi daga kan kallon fuskata da yake yi. To anti ai tafiyar zan yi amma ta sa mini kuka. Wai ba ta so na tafi. Wani irin zabura ne jin zancen da ya faɗa. Saboda matukar mamaki da ya bani. Anti Kulu ce ta kalle ni. Ta ce wani irin zance kuma mutum mai mata har uku ko kin manta da abokan zamanki su biyu. Zan zancen ya sa shi saurin cewa ni ma dai abin da na gani. Tashi maza ka je ka kwanta. Ta ba shi umarni ta kuma ɗauki abin da ya kata ta ficewarta. Na tafi Ummul Khairi. Ban yi magana ba sai da ya fice wasa na ci gaba da hawaye na. Anti ce ta dawo kusa da ni ta zauna ta ce wai me kike yi haka ne? Ko zo kike a mayar mishi da ke? Saurin girgiza kaina ne ina share hawaye. Tahir wanda bai wuce ba yana tsaye jikin kofa ya girgiza kai sannan ya bar wurin. Na kwanta lamo bayan fitar anti Kulu kafin bacci ya ɗauke ni. Ranar da na kwana 7 da haihuwa sai ga yayana Sani. Shi da matarsa anti Rahama wai sun zo duba ni. Maimakon murna kuka na tasa shi ina yi mishi. Ido kawai ya samu yana kallo. Anti Rahama tana ciki wurin anti Kulu shi kuma yana zaune a falon kawo Tahiru inda mutanen gidan ke shigowa suna gaishe shi. A haka Tahiru ya shigo ya iske mu da alama dawowarsa kenan daga wurin aiki. Dan tun ranar da na yi mishi kuka washe gari ya dawo gidan da zama don dama akwai ɗakin shi wanda aka shirya komai. Duk da ba Legas ɗin yake zama ba. Sannu da zuwa ya shiga mishi cikin matuƙar nuna sarkin shi ne shi. Sai dai ganin yadda yake yawan kallo na gane a tsarge yake da ganin kukan nawa. Yana tunanin ko kararsa na kai. Ya Sani ne ya dube ni. In dai idan na zo wurin ki ne haka za ki ta sa ni a gaba kina min kuka ba zan kuma zuwa ba. Saurin soma share hawaye ne da bayan hannuna ya ce yauwa ko kefa. Haba ummanta. Kwana ɗaya ya Sani da matarsa suka yi da za su tafi ma muna sallama da yayan a falon kawu da muke. Ya ciro kuɗaɗe a cikin jikinsa. Ya ce gashi. Ni ma kuɗi na ciro na ce gashi ka kai wa ummata. Ya ce kuɗin me? Na ce na masu zuwa dubiyan da suka bani shine za ka kai musu. Ya ce ki ba abinki. A'a dan Allah ka kai musu. To shikenan zan ba su a wurina sai su raba da umma da baba da gwaggo. Ya ƙara ciro wasu ya ce gashi ki haɗa. Nan ne mishi godiya. Ina kuka. Ya ce idan kina kukan nan sai in zata ko akwai matsala ne. Ko kina da matsala a zaman aurenki? Kai na girgiza mishi ya ce to ki shirin nan. Share hawayen na ne ina na gode yaya. Washe garin tafiyar su muna zaune da anti Kula a falon ta yayin itatuwa ta yanka min nake sha. Dan ko da yaushe cikin bani su take. Bata dade da shigowa gidan ba kudaden da aka yi ciniki da bata nan aka kawo mata take kirgawa. Tare ya shigo da sallama. Kujerar da ke nesa da wadda muke zaune zauna anti na mishi sanin dawowa. Ta shiga kiran sunan ɗaya daga cikin masu aikinta. Ta iso cikin sauri. Umarni ta bata ta kawo wa Tahir abinci ta kai mishi ɗakin shi. Ya ce a'a ta kawo mishi nan. Yara da inda nake zaune. Ke shagwaɓaɓɓiyar yarinyar nan ta anti. Kalle ta fa a zaune amma mai aiki ce za ta kawo mana abinci. Yana lissafin da take yi ta dubi gefen inda nake. Allah sarki bata gama warwarewa ba. Ya ce haka ne. Bar mata maganin zan yi gobe ga baki ɗaya. Da mamaki anti ta dube shi ina za ka? Ni ma fakare ne domin jin inda zai je. Hutu na samu na wata ɗaya shine nake son wuce Kaduna. Zuwa na ƙarshe na yi cinikin wani fili.
ina son in gina ma kowacce ɓangarenta. Ji ne hawaye na yi min na zuba tun lokacin da na ɗauka ba tare da na je gida ba. Anti Kulu tana ta mishi addu'a sai kuma ta juyo ta dube ni. A'a, kukan me kike yi? Ban magana ba, na ci gaba da share hawayen. Ikon Allah, tafiyar da zai yi kike ma kuka? In ya zauna to me zai yi miki? Kunyar maganar ta na ji na miƙe na shige ɗakin ta na kwanta. Sai ga ta shigo ta zauna tana rarrashi na. Ƙyale shi ya yi tafiyarsa Ummu, tafiyar ma za ta yi mana daɗi. Mu yi gyaran mu a tsanake. Irin maganganun da dai ta faɗa min kenan. Kuma ko a safiyar da zai wuce da na wanka, dan yanzu ina iya yin komai da kaina. Atamfa ta kawo mini wadda ta sha ɗinki mai kyau ta ce in sa. Sosai ta karɓe ni, ita ma ta dube ni sai da ta murmusa. Jegon nan ya karɓe ki Ummul Khairi. Sun koyar da kai ne mayafi ta miƙo min. Je kiki yi sallama da mijinki. Na ga har sun yi sallama da malam zai tafi. Ce mata na yi idan zai tafi ai zai shigo. Ta ce kul ki yi abin da na ce miki. Mayafin na karɓa na fita tun da ya dawo ban taɓa bi ko da hanyar ɗakin shi ba. Ina kwankwasa ƙofar ya ce in shigo na murna na shiga da sallama. Zaune yake yana kurɓatti. Wando ne a jikinsa sai singileti fara. Ganin kayan da ya ciro ya barbaza a ko'ina ya sa na shiga gyara su. Na haɗa mishi wanda zai yi tafiyar da su dan ya ajiye su a guri guda. Na gama na shiga kintsa a ɗakin. Ji ne ya riƙo hannuna ya dawo da ni kusa da shi. Ke ko gaisuwa baki iya ba? Ban yi magana ba sai turo baki da ni. To kukan me kike yi jiya? Maimakon amsa kukan na ci gaba da yi mishi. Lalle yarinyar nan wai yaushe kika zama shagwaɓaɓɓiya komai kuka. Gane ba zan yi magana ba yasa ya shiga yi min magana mai daɗi. Ya ce ko tafiyar da zan yi ce ta saki kuka. Baki ji me anti ta ce ba ko na zauna ai ba abin da zan miki. Ko akwai abin da kike so? Da sauri na shiga girgiza kaina. Ya ce ki yi haƙuri to kamar yau za ki ga na dawo. Ki tai min addu'a kin ji? Ni ma zan tai miki addu'a Allah ya baki lafiya. Maganganu masu daɗi ya shiga yi min sai na ji zuciyata ta yi sanyi da haushinsa da nake ji. Tun gano tsakanin shi da Latifa. Mun dade tare har lokacin tafiyar ta kusa. Dan jirgi zai bi muka fito ya rufe ɗakin ya miƙo min ki. Har inda motarsa take ne mishi rakiya. Bayan sun yi sallama da Anti Kulu. Wucewarsa komawa ɗaki ne na hau gado. Lamo ne ina tunanin rayuwa. Muryar da na ji suna gaisawa da Anti Kulu ta sa ni buɗe ido ina duban ƙofar. Wuce ciki ki same ta. Ina ji dai ko bacci ta idan bata daɗe da shiga ba. Na tsinkaye murya Anti. Da sallama ta shigo. Yayin da nake tashi zaune. Anti kina lulluɓe haka? Murmushi na yi kina da yi min tsiya Anti Lela. Ba tsiya ba ce Allah na ga kin sha kwalliya. An sha atamfa. Kalla ki fa yanda kika sha wani kyau haka. Amma na ganki kuma a kwance. Ke fa baki ga yanda kika kyau ba da kika sa atamfa. Amma kullum cikin doguwar riga kamar matan limami. Baki da aiki sai sa su. Kamar wacce aka yi wa gori. Rausayar da kaina ne ce to don Allah ya zan yi tun aure kayan aure na suna nan. A Kaduna ban san ko ina ballantana in ce zan kai ɗinki. Shi kuma bai ce min ka ɗinkin ba amma yanzu da na dawo za ki raka ni in bayar da ɗinkuna. Tun zuwa na garin nan ban san komai ba. Ciwo ne kawai yake yin kurkusa ta. Wani kallo take min baki sake. Kina so ki ce tun aurenki kayan aurenki suna nan ajiye? Na gyaɗa mata kai. Sai shiru cikin tunani. Wayarta da ke cikin jaka ta ɗauki kara ta ciro tana ƙoƙarin amsawa. Ahmad ne mijinta ya ce yana waje. Miƙewa ce tana faɗa mini har falon anta aka shigo da shi ya ɗan jima kafin suka tafi tare. Tas ta turo min bayan wucewarsu ta ce akwai zancen da take so mu sai ta dawo. Muna waya da Tahir sosai bayan tafiyarsa. Ranar da ya sati guda da barin Legas tun wayar safe da muka yi ban ƙara jinsa ba sai dare har na kwanta ya kira ya ce yau shiru. Kankara na tafi muna hira ina zabga amma da yanayin yadda nake magana ya sa ya ce to na san bacci yake ji. Mu kwana lafiya. Washe gari da safe bayan na shirya waya Hajiya ce ta fara shigowa wayata na ɗauka da murmushi a fuskata. Bakin gado na zauna ina gaishe ta yayin da na ji ta amsa ya sa ni tunanin lafiya yanda muryarta take. Ina fatan Ummul Khairi ba za ki daga hankalinki ba. Ki yi haƙuri ki danne don kishiya ba ta da daɗi. Amma ki duba wasu kika tarar ki yi haƙuri don girman Allah. In banda mutane sun yi ci a kaina da tun jiya da ya so ya warware auren da ya je aka ɗauro mishi
ba tare da sanin kowa nashi ba. Mamaki da faduwar gaba suka sa na kasa tambayar ta makamar zancen nata, wanda na ji tana yi min mai kama da almara, har sai da ta ce, kina ji na Ummul Khairi? Da kyar na buɗe bakina da nake jin ya min nauyi. Na tambaye ta, ban gane maganganun ba Hajiya. Tahir ɗin ne ya yi aure? Yanzu dama bai sanar miki ba? Mu ma jiya da ya zo yake faɗa mana, wai shekaran jiya. Wani hakurin ta shiga bani wanda na gwammaci da kyale ni dai in ji da halin da na tsinci kaina. Ina ajiye wayar Hajiya na fada gado. Wani irin yanayi nake ji wanda ban san ya zan kiyasta shi ba. Kishi ya yi mini. Haka Anti Kulu ta shigo ta same ni, zama ta kusa da ni. Ki yi hakuri Ummul Khairi. Kallon mamaki na bi ta da shi, wato su sun sani. Kamar ta san tunanina. Jiya da daddare dangi ya kira ni yake faɗa min, ya kuma roke ni in rarrashe ki. Kawun kuma ya turo ni in baki hakuri. Wani irin aure ya yi haka ne? Aure ne irin na bariki. Ba wani sani ya yi mata na daɗewa ba. Sai da aka ɗaura ya isa kankare yake faɗa musu. Ajiyar zuciya na fidda, ban yi magana ba, ganin duk iya kokarinta ban ce kanzil bai sa ta kira Anti Laila a waya. Ta shaida mata ta ce ta kira ni ta bani baki. Maimakon kiran sai ga ta zo da kanta suka haɗe ta da antin. Duk maganganun da suke faɗa min sauraron su kawai nake yi, ban ce musu uffan ba. Anti Laila ta ce, dagewa kawai zaki ki gyara kanki, ki san ke wace ce. Kar ki tsaya ta da hankalinki akan wata kishiya. Anti Kulu ta ce, shi yasa nake so ta kwantar da hankalinta, ta bani haɗin kai. Ta tashi ta fita, Anti Laila ta bi ta da kallo, sai da ta ja kofar sannan ta fuskanto ni. Amma maganar da na ce za mu yi da ke tun jiya, ina so ki fuskance ni. Haɗuwata da ke Allah ya haɗa jininmu. Na yi imani tsakani da Allah ke tare da ni kamar yadda nake da ke. Na ce haka ne. Ina so mu yi magana ta gaskiya, ki ɗauka kamar za ki faɗa wa Yaya Sani. Idan kin san zai cuce ki to zai cuci kansa. Na ce ina jin ki. Anti Laila tsakanin mu ya amana ce da ƙauna ta gaskiya. Ta ce yauwa, so nake ki faɗa min yawan ɓarin da kike yi. Ba kya ganin komai ko jin komai? Dan kin ga da a sakamakon gwaje-gwajen da ake miki koyaushe ana tabbatar da lafiya kike, babu wata matsala da ke haddasa miki hakan. Ajiyar zuciya na fidda na ce Anti Laila, yanzu saboda wannan tambayar kike ta wani zagaye-zagaye da kwane-kwane? Na faɗa mata duk sa'an da na yi mafarkin jini na bi na, daga nan hakan yake faruwa. Kuma in dai Tahir zai zo mini to zan yi mafarki. Ina yin mafarkin kuma zan tashi cikin jini. Kai ta girgiza, sai kuma tambaya ta biyu. Dan Allah, dan zaman da kuka yi da kishiyoyinki, ya mu'amalar ku take kasancewa? Maimakon in fara da mu'amalata da kishiyoyin na kamar yadda ta nema, sai na fara mata tun fara neman aure na da Tahir har zuwa auren mu. Zama na a kankara na gangaro komawa ta Kaduna da irin zaman da ne, har yadda ta kasance min a Legas, yadda nake fama da matsanancin zafin jiki. Hakan yasa dole Tahir ya haƙura da ni. Idan kuma ya dage sai ya hakan, to sai kuma mu rabu baran-baran babu daɗi. Ga kuma matsalar kasala da ta sanya ni a gaba. Ba na iya tsinana kaina komai. Ta ce ban katse ki ba Ummu. To kin ga waɗannan suna ɗaya daga cikin abubuwan da na nakalta a zaman ku. Na ce ba ƙaramin so mijinki yake miki ba. Yanda ba kya iya salama kanki komai daidai da sharar ɗakin ki. Sai na shigo na taimaka miki za ki iya wuni baki wanka ba. Amma duk ya haƙura da ki a haka. Alhali ga matansa can har biyu a gida. Na ce haka ne, amma a raina na ce da ya kyale ni ai baki san tashin hankalin da ya haddasa mini ba. Yanzu kuma dan wulakanci kishiya ya yi mini ko faɗa mini bai yi ba. Ta ce ina jin ki. Na ci gaba, kuma matsalar zafin jiki ko da rana Tahir ya zo jikina sai ya dau zafi. Rashin gyara kuma wallahi da ba haka nake ba. Ina iya kokari na wurin tsafta, amma sai na wayi gari daidai da wanka sai ta kasance dole zan yi shi. Idan na cire ɗankwali na sumata na manta rabon da ta ga ruwa na wanke ta. Duk na rasa me yake damuna. Tahir kuma har yanzu ko kula ni baya yi, bai ƙara shiga sabgata ba. Kar fa ki ce ina miki rashin kunya Anti Laila, abubuwan ne suke damuna gami da ɗaure min kai, na rasa hanyar warware su. Wani kallo ta min ta tashi ta fice.
Sai da ta jima suka dawo tare da Anti Kulu, wanda na san yanzu cikin aiki take, duk da tana da yara masu taya ta. Takan yi wa mutane na musamman waɗanda suka ji suka gani za su biya ko nawa ne. Zama ta yi Laila ta warware mata matsalata kamar yadda na shaida mata. Ni kan ɓoye fuskata ne saboda kunyar antin, saboda yadda Laila ba ta ɓoye mata komai ba, duk ta warware mata. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim, nake cewa a yi saurare lafiya.